الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تزايرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل نعم مجاهد الله يمشي رحمة يتشي وانا آية تاسا وكدليل ونمتن daga cikin Qurayshawa wanda aka ce mazal kalbaini ma'abuci zuciya biyu saboda tsananin basirar shi shi da kanshi yana ce musu inna li fi jawfi kalbaini ina da zuciya biyu a cikin ciki na a aqillu bi kulli wahidatin minhuma kowace zuciya ina da hankalin da aflalamin aqali muhammadu wa yahi hankalin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama to akan shi ne aka saukar da wannan aya an ce daga cikin fihr wahidi da kushari sun kace sunan wannan mutun jamilu bin mu'amarul fihri wani mutun ne mai hardace duk abin da ya jiya sai Qurayshawa suka ce wannan mutun yana da zuciya biyu shi ma dai kafiri ne watan wannan mutun din sannan wa mahama ya kuma amrin dai Allah ya kore yace to a saurara ma ja'ala Allahu Allah bai sanya bari li rajulin ga wani mutum ko shi wane ne min kalbaini fi jawfihi a ce wai yana da zuciya biyu a cikin cikinsa ya annal qalba manba'ul quwa ai zuciya ita ce babbuga karhi kulluha fala yata'addadu bai wa zuciya ta zama ba guda ba wala yashtami'ul kub yashtami wala yashtamu fihi al kufra wal iman wal dalal wal huda bai wa zuciya ta kunshi kafirci da imani bata da shari'a al-israr wal inaba na cewa akan saban Allah da kuma koma ga Allah dubbe yawa dole guda za a yi awraddu ala man yaqulu min al-kuffar inna lahu qalbayn wacce magana ta warko kenan a araddi ne dai ga wadanda wanda yace yana da zuciya biyu to wannan abu na farko wanda Allah ya kore a cikin wannan aya kenan ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi sannan Allah ya ce wa ma ja'ala kuma Allah bai sanya azwajakum matanku ba Allah yi wa'anda bi hamzatin makasura musahalatil wasal lil warish wato wai kifu biya im sakina Allah yi wa biha bila tasilin liqalun shi kuma ba tasili ga kanuna amma akwai wannan alhamza wa qumbul wa biya ba'da ha sakina ibn amir wal kufina wa biya sakina aw muktalasatil kasari li abi amr wanda za a yi kasara ba tsantsa ba daga abu amr da bazzi to tana dai daga cikin ayoyi mai huskokin karatu da yawa wannan kalma din Allah bai sanya matanku ba Allah yi wa'anda tazaharuna ga wata kira'a tazaharuna watan linafi'in wa ibn kasir wa abi amr amma wa bi fatahil awwal wa tajdidiz za'i tazaharuna sai a sa alif tazaharuna watan wa alif ba'daha wa takfiful ha'i al maftuha li ibn amir wa ga qira'a guda tazaharuna wa ga kuma watan sa'atati tahfiful ha'i watan abin al ha'il maftuha din ita wagga tazaharuna watan tazaharuna minhunna wa bi dhammil u watan wa bi dhammil awwali wa takfifiz za'i tuzhiruna ko kuma da alif ba'daha ga asimu tuzahiruna shi aka karanta nan ko shi aka karanta tuzahiruna to wannan dai wajeje
wuraren kira'o'i da nahawu da balaga ko da ma musamman shi Ziya'ut Tawili to an ka shiga ta sama nan zuwa kasa to balaga na nan kunshe da nahawu da kuma kira'o'in gaba dai da riwayoyi to shine wannan yace to zahiruna wanda ta daidai da wannan kira'a da an ka karanta yace bai sanya matan ku ba wa'annan da kuka yin zihari minhunna ku yi zihari da su ku ce kaza naki kaman na uwata ko kaza ko diyata to bai mai da su ummahatikum iyayenku ba ai ma jama'a Allahu zawjiya wal umumiyya Allah bai sanya watan aure da uwantaka fi imra'ati a ce mace a ce mace matakka ce kuma uwarka ce a bayyawo ba ka kaulin rajulun masalan li zawjati anti alayya kazari ummi matsayinki a wuri na kamar bayan uwata wannan in mutun ya faɗi wannan ne bayan matsayinki a wuri na kamar bayan uwata fana fallahu kaunaha umma Allah ya ce ba uwa bace lakin haramaha alayhi sai dai Allah ya haramta ta gare shi ila ada'il kaffarati sai ran da ya bada kaffara duk wanda ya zihari yace ma matar shi bayan ki kamar bayan mahaifiyata ko kamar bayan diyata ko dai wata muharama ko kuma hannunki yau matsayin hannunki a wuri na kamar matsayin hannun mahaifiya ko hannun mai ire-iren wannan ne kalmomi waɗanda aka ce ma zihari wanga wanda an ka sani a cikin fiqhun musulunci to Allah ya ce abin nan fa ba haka yake ba maganganu ne na banza can Allah subhanahu wata'ala ya ce masu zihari watan suna dai magana lai quluna munkaram min alqawli wa zura suna fadin magana abin ki da kiran ƙarya amma dai ba haka nan bane amma duk wanda ya hukuncin zihari kamar yadda Allah ya fadi can cikin suratul mujadala to matan nan da mutun ya kwatanta ta da uwa ta to bai koma saduwa da ita sai yayi kaffara din nan ta azumi na wata biyu jere yan ta kuyanga ko azumi na wata biyu jere wannan sannan zai ta zama halal gare shi in bai yi ba to ta zama haramun gare shi ita wannan mata amma banda cewa kama wanci ke kama da wata diyata ke kama da wata kauna uwa ta kama yaka ni wannan ba shi ba zihari matsayin hannunki matsayin bayanki matsayinki wuri na kamar matsayin uwa to shi aka ce ma zihari sannan banda in ita tayi zihari tace matsayin ka a wuri na kamar matsayin babana in na koma saduwa da kai na sadu da babana wannan magana banza ce ita tayi don ba al'amarin ba ga hannunta yake ba amma in shine yace haka to shikenan hukunci ya tabbata dole zihari ya kama shi to Allah nan yana ba ziharin yake so ya karantar da mu ba anan can yana can cikin suratul mujadala amma abinda Allah yake so ya karantar da mu irin waɗannan kalmomi ba bakin komai suke ba ba hawa haka bane cewa wa maji wannan kenan wato matan ku da kuka zihari da su to ba wa iyayen ku bane wannan kenan sannan korewa ta gaba wa maji ala adhiyaakum abnaakum kuma Allah bai sanya waɗanda kuka kira diyan ku ba diyan ku na hakika da yi wanda ba danka bane kamai da shi danka shi aka ce ma wanda yayi da awashi idda ahu waladan kamai da ya faru ga Zaid dan Harisa radiyallahu anhu wanda manzo Allah ya mai da shi da gabanin annabta asalin Zaid radiyallahu anhu ribabbe ne mutun ne cikin uwayen shi daga hita kawai an ka kame shi ana kame shi sai aka je aka saida shi wanda ya saida shi ya zo wuri ya saida shi Hakimu dan Hizam ya saida shi ya saye shi sai yabba amma sha Hadija ita Hadija kaunar baban shi ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama to ita kuma tunda sun kai aure da manzo sallallahu alaihi wasallam ganin kaunar da Annabi ya kai ma Zaid fa wahabatu lahu tace bawan gana baka kyautar shi ya Rasulullahi ya Muhammad tun ba ai annabci ba fasha abad ayyamin abuhu ana nan sai ga baban shi ya zo bayan lokaci wa ammahu da ammin sa fadala bahu min rasulillah suka samu labari inda yake suka bide shi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
bayan annabi yayi tabanni ya hito hili gaban Qurayshawa ya ce ya ma'ashar Quraysh ishadu anna ibni yarisuni annahu ibni yarisuni wa arisu ku shaida Zaidu dana ne ina gado shi yana gado da su in sun kai wannan tabanni shikenan ya koma kamar dan da ka haifa za aka mai da shiran nan Zaidu bin Muhammad sannan kuma mai koma magadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi mahaifin shi na can yana ta sababin bid'a har yaka cewa bakaitu ala zaidin walam adari ma af'al ahayyun fayurja am ataduna hul ajal fa wallahi la adari wa inni la sa'ilun agalaka ba'dis sahalu am galakal jabal bayalaita shi'ri halakat dahru awbatan fa hasbi min ad-dunya ruju'uka li ruju'uka li bijul tuzakkirni hishamsu inda dulu'iha wa turidu zikirahu iza garbuha afal wa in habbatil aryahu hayyajna zikrahu fayadula ma huzni alayhi wa ma wajal sa'amalu nassal isi fil ardi jahidan wala as'amu tidiwafa au tas'amu ibil hayati ya au ta'ati alayya maniyati fa kullu mri'in fanin wa in garrahu al amal wannan baban Zaidu shika wannan waka yace nayi kuka ga Zaidu ban san me zan yi ba shin Zaidu na da rai in yi kaunar shi ko kuma wai ajali ya zo Zaidu ya mutu na rantsa da Allah ban sani ba ina tambaya shin ya kai Zaidu kwaran kasa ya halakar da kai ko wani dutse ya halakar da kai kai cin karamin sani na wai ko a wani zamani Zaidu zaka dawo gare ni ina son ka ya ishe ni ga duniya ruju'uka li bijin dawowarka gaba dai to ni ya ishe ka ya ishe ni in dai ni samu dawowarka a duniya to shikenan rana tana tunatar da ni Zaidu duk sanda ta kullo wata arilu zikirahu kuma tana bujuro ambaton Zaidu iza garba ha afal lokacin da faduwa ta yazo ta zo za ta wadi yace wa in habbatil aryahu in iskoki tattaso hayyajna zikirahu sai su motsan man da tuna Zaidu fa ya dula ma huzni alai ya tsawon bakin ciki na akan Zaidu wa mawajal da kuma abin da yake na tsoro wa sa'amalu nasal isni dai zan yi aiki da korara kuma saurin raqumma fil ardi a cikin kasa jahidan zan iya kokari na wala as'amu tidiwafa ba zan kosa da yawo ba au tas'amul ibad sai ran da raqumma ta kosa wurin bidan Zaidu rayuwata har mutuwata ta zo ina nan akan bidan Zaidu ko wani irin mutun koda guri ya rude shi dai zai mutu to ni dai na yadda in mutu wurin bidaddana Zaidu Allahu akbar wannan shine baban Zaidu Harisa yana waka yana bidaddan shi ya shiga nan ya hita nan har ya samu labarin lalle annahu bi makkata lalle Zaidu yana makka yazo wurin shi to ko da yazo a daidai wannan lokaci ya gane dan shi ga wannan riwaya malamin yace a lokacin da yazo ya gane watan lalle ga Zaidu dan shi akwai riwaya da ka cewa gab da zuwa bayan yazo kahin a hadu ajalin shi ya cika watan ajalin shi ya cika amma riwaya wadda tace a sun zo da shi da amminsa sun isko manzo sallallahu alaihi wasallam da Zaidu wannan duk ana magana kahin abada manzanci to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausasa ma wannan mahaifi kai muna tausasa ma mahaifan da diyansu sun ka bace iyakar tashin hankali duniya dan mutun ya bace bai san inda yake ba inda mutuwa ce dan lokaci sai ya mance sai in ya tuna shi yayi kukan rasa shi har ya mance amma a ce danka ya bace baka san inda yake ba a duniya kuma baka san ya mutu ba wannan akwai tashi hankali kware da gaske Allah ka tausasa ma iyaye da ƴan uwa da mata da iyalai waɗanda nasu ya bace Allah ka tausasa musu kamar kai da su ga inda suke domin abin ne wanda kullun ana cikin bakin ciki ba a san kuma kullun zaton akai a gane to an zo an gane
sun zo da makudan kuɗi an zo an zauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Zaidu ga baban shi ga ammin shi annabi ya tambaye shi yace lalle wannan baba na ne Zaidu ya tabbatar da haka to kuma lalle wannan ammina ne inji Zaidu Allahu akbar to fadala bahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala to nukhayiru yanzu za mu bashi zabi fa in ikhtarakum fa huwa lakum sharadi in ya zabe ku na ba ku ba ma sai muku zan yi ba dan ku ne kai ku tayi da shi wa in ikhtarani in ya zabe ni to da uhu ku ku yadda kuma ku bashi wuri na za a sha mamaki ga muhammadu rasulullah ga iyayen shi kai zaidu da mu iyayenka da Muhammadu wa kazzaba Zaidu tare da girmamawa ga uwayen shi da kuka da gwada kauna gare su yace musu lalle na tabbatar da ku iyaye na ne kuma kun wahala a wurin nema na amma ina yi maku rantsuwa da Allah bazan iya zabin wani mutum ba koda ku ne bisa ga Muhammadu wannan yace bari in ga maku uwaye na ni ba zaman bauta ni kai ba dan ba zaman bauta ni kai ba ni nan zaman girma ni kai kuma duk ya da mai uba yaka jin dadin rayuwa ina jin dadi zama da Muhammadu kai ni ban taba zama da mutum wanda yake dadin zama ba duniya kamar Muhammadu baba na Muhammadu gashi nan kai ni wannan gidan kamar dan sarauta ni ka jin nike ban taba samun walakanci ba ban taba samun bambancin kabila da bambancin launin fata ba an yi mani a wannan wuri nan take iyaye suka yi kuka suka ci to muko tunda mun ka ji dan mu babban wuri yake kuma wurin girmamawa wurin mutuntawa to mu kuma mun barka Zaidu a wurin wannan baba naka shikenan to nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya rika hannun shi ya daga yace ya ma ashar quraish inna zaidan ibn harisa ibn li to na mai da shi dana can da dubbe mai da shi da ba sai da an kai wannan qaliya to sannan yace to yanzu na ma mai da shi da da dai can yana bawa ya yanta shi ya zan maula rasulullah bararran bawa manzo Allah to yanzu likafa ta ci gaba yace na mai da shi dana shikenan iyayen Zaidu suka yi kwanuka suka ban makka suka koma gida suka bar dan surin girma sai ga musulunci ya zo a lokacin da musulunci ya zo duk wani mutum wanda ba dan makka ba ba da ba asali wanda za a ci a maula to Zaidu gaba ɗaya shi ya riga kowa ga shiga addinin musulunci ana ganin bambancin waɗanga manya da sun kari ga Zaidu shiga musulunci bai wuce kwana ɗaya kwana biyu kwana uku ba sai wasu ma suka ce kai a dai rarraba a ce matar farko a duniya da ta fara karɓar addinin musulunci Khadija ita kuma ta riga kowa mutumin da ya zan mukallafi magidanci wanda ya fara karɓar addinin musulunci Abubakar amma matashi wanda ya fara karɓar Ali ibn Abi Talib maula wanda ya fara karba Zaidu ibn Harisa Allahu akbar daga wannan lokaci Zaidu suka yi ban kwana da iyayensa suka koma ya zauna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mukarramin mu'azzaman a wannan lokaci duk ana ce mashi Zaidu ibn Muhammad sai da Allah ya saukar da wagga aya bayan an zo Madina an ka bata tabanni ai wagga aya madaniya ce amma tarihin abin ya faro tun a Makka aka ce yanzu kowa a kira shi da sunan baban shi to sai aka bar kiran shi da sunan Zaidu bin Muhammad aka dauko wancan mahaifin shi watan shine Harisatu aka dawo ana cewa Zaidu ibn Harisa saboda Allah ya ce uduhum li abaihim huwa aksalu inda Allah yanzu ku kira su da uwayen su shi an mahi adalci wurin Allah bai kamata ba ga wanda ya haihi da
a ce mashi dan wani koda dan uwa ne koda wanka ne ko kane girmama wanda aka yi da kawaicin da aka yi nan ƙasa Hausa Filani to a dai ban mutum wanda yake dan uwa ne wannan wanda ya rika shi yana nan wanshi ko kanan uban shi kuma ai kanan uba baba zai ce mashi ko kanan uwa kawu zai ce mashi to yana nan kawun shi yana nan kanan uwan shi yana nan kanan baban shi amma in za a rubuta a dai rubuta wane wane can da lokacin da ana gudun boko mafiya ba da uwaye aka rubuta ba sannan wani ma gani yake shi an zage shi don an samu wani dattijo ya zo wurin ma harka addini ce amma an kai ta takaddama da shi baba sunanka baba ya kwabi ce to sunan mahaifi sai Hassan ce mahaifi uban nan yaro ubana zaka tambaye wai zaka wada yace ina ruwanka da sunan ubana an kace baba ana son a hada sunanka da sunan mahaifinka ce a kai kadan to an kai ta sababi da wannan tsoho an kace a bashi dai sai da dai an ka tambaye sunan tare da shi sannan an kaji sunan mahaifin shi to kuma dai sai da an kai ta bashi hakuri don zanzana ya taba shi bai san ka al'amari ba an rera mashi wayo a cewa ana wani a mace sunan baba ne to wanda yake a musulunci shi a daidai in an riga an tsara maka ga takarda haka to dole sai ka bi hanyoyin da aka bi wurin canzawa ana yi maka rangwame har da ka samu canzawa kuma ba kare na wan babanka ba ko wan ko kanan babanka wanda ya saka makaranta in ka dawo ka mai da sunanka wanda yake bare da shi kai ba musulunci ne ka dawo ka bi koyawar musulunci ba kare na shi bane wani ma da yayan shi da wan shi aka kira shi an bayyanta amma musulunci ya yadda ga wanda bai da da ayi mashi alkunya da dan wan shi ko dan kanan shi ko mace ai mata alkunya da dan yatta ko dan kauna a ce mata uwawwa ne wannan ya halatta amma ko shi sai wanda ba ta da da uwan mu'mina Aisha radiyallahu anha bata haihu ba duk matan annabi ana yi musu alkunya uwawwance uwawwa ne to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha bari mu yi miki alkunya da danki Abdullahi dan Zubair dan dan yatta dan dan Asma'u sai ta aka mai da ita ummu Abdullah shi yasa zaka ga an ummul mu'minina ummi Abdullah uwa Abdullahi wannan shikenan sannan ba laihi bane ga musulunci ka ce ma wani baban mu wanda ba mahaifinka ba wannan kuma kalma ce ta girmamawa wani baba namu mahaifi shi dai sai mahaifi aka cewa an fahimta amma don ka cewa da baban mu saboda girmamawa ko kuma ka ce ma wani danka saboda tausayi ya kai dana to wannan kuma babu komai amma jikanka wanda danka ya haifa to shi ba laihi bane ga jika sunan wanda ya haife shi Muhammad sunan kakan shi Ibrahim to shi dan shi kuma sunan shi Abubakar to don ya ce Abubakar Ibrahim shi bai laihi ba don ya ketare mahaifi in dai kaka ne ya fadi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabnu Abdul Muttalib ni ne dan Abdul Muttalib ai kun ga ya ketare Abdullahi ko to ai nan tunda jikan mutun dan shi ne balle wanda dan shi ya haifa ma gaba dai shi dani shi yasa annabi ya kawani da kalmar ibnu inna ibni haza dana wannan duk da shi ma jikan shi ne na wajen diya yayi mai amfani da lafazin ibnu to subhanahu wataala yace wato wa ma ja'ala adiyaakum abnaakum wadanda kun kai da awa kun kamar da dan wani naku to ba su zama diyanku ba nan matsalar ilhaqi ta zo ka riskar da wani gare ka wanda akwai takaddama a wajen samun cikin shi ilhaqi kenan akwai wasu wuraren da musulunci yake yadda ayi ilhaqi in akwai shubha akwai dalilan da za a yi ilhaqi yace ya yadda a ce dan shi ne to sai dai babu garo mutun ya aure mace da ciki kuma baba zawara bace balle a ce cikin nan na wancan ne to ire-iren wannan ne nan ne ake ce mai akwai wani nau'in ilhaqi wani lokaci za mu yi magana shi
wanda ya halatta ga musulunci da wanda bai halatta ba amma koda wanda an ka ce ayi din akan yi shi bisa ga lalura in yace yana son dan ayan bai mita mutun ne yazo ya aure yarinya da ciki ko da ya aure ta da ciki sai ta zo ta haihuwa ta biyar ai kun ga bil ittifaqi dan nan ba nashi bane ho dan ba nashi bane to yana da dama yace yana son dan a bar mashi dan ai ilhaki in an ka bar mashi dan to tunda an yi aure da ciki sai a dawo a sake daura mashi aure bayan ta haihu da nashi ne amma bai gado shi ba zai gade shi ba saboda ilhaki ne yayi to amma ana iya yabai da shi dan shi Allahu akbar wasu suna irin wannan akwai wani bawan Allah wanda yayi ilhakin wani yaro ga ita wata mata yazo ya aure ta ta haihi yaro bisa ga hanya wata hanya da da kofi a dai ne komi ba sani ba sai shi ya ji tausanta sai ya aure ta to da ya aure ta wallahi haddiyan shi ba su san cewa wannan ba dan shi bane ya girma tare da shi ya sa shi makaranta ya ƙara sakandare yayi NCE to sai da ya ji wa'azi ya ga cewa dole ya tabbatar da ba dan shi bane dan ga wannan lokaci in yan rasu ba wanda ko ƴan uwa ne ba wanda adda kokanto tunda ya dai sanar da su yayi aure to ya rasa da zashi bawan Allah nan kuma ya zo da yaron nan anan daga tashi hankali shi kuka yaron kuka yanzu ba kai ne ka haihe ni ba yace kai hankuri dole ne in yi haka amma muna nan tare kuma inna tare su tuntuni tuni tare su haka an kai suka tashi shi kuka yaron kuka shi kai hankuri wannan mataki da ya dauka dole ne ya dauki haka amma dai kana nan kuma dole su ƴan uwa su sani kuma babu wanda isa ya taba danganan ka iyaka dai kawai yanzu yana nan matsayin uba gare ka amma dai ka ji da yawa da yayi bayani haka abin nan yake wannan an samu su kamar shekara 6 da na wuce to bana ma an samu wani wanda shi ma ya zo ya tambaya ya faɗi tsakani da Allah matan nan da ciki ya aure ta da ciki ya aure ta kuma lalle sadda ta haihu cikin nan bai kai ba kai wata 6 ba kuma abin nan ya rayu kuma yana nan to shi ma dai aka ce dai shikenan yayi ilhaki shi to amma duk sadda fa mace ka aure ta ta haihu bata kai wata 6 ba to dan nan dole a bi dowa adda shi amma in ba zawara ce to wannan mijin warko shi adda da ko shekara 2 sun kai ba su tare wancan mijin da ya sake ta shi za a kirawo a bada amma fa idan mace ta yi cika wata 6 wurin ka to koda da haihuwar dan ya bude ido ya kalle ka baka da ikon ka ce ba naka bane shi kenan an gaba kaddara ta haukan ka kai zaka yi mishi suna in dai ta cika wata 6 kai zaka yi mishi suna kai da kuma naka ne idan ka kiya alkali zai daure ka haka kuma daidai nan idan uba ya hasala ya kora danganan dan shi to shari'ar musulunci ta ba da dama dan ya kai shi kotu kuma in ya kai shi kotu sai an tilasta mashi kuma sai an yi mashi hukunci kuma sai ya ƙaryata kanshi kuma sai an rubuta ya sa hannu kuma sai ya kira duk iyalin shi ya ce ƙarya ne kai da nace wani ba dana bane nan babu dama ka ya kyale uban dan danganan ka ne zai bata in yace ba shi haihe ka ba saboda da uba ya kora haihuwar ka to ka zama ba wa zaka zama ko dai shege ko kuma menene da sauransu to an yi irin wannan a lokacin da wata kuma mata ce mugunya ta kallafa ma uban sai yayi haka ni in kana son zama da ni yaron gane abba nusu to ai na kore shi gida to ai yana dawowa ni dai kashe shege ne kawai
matan nan ta ci gaba da tijon nan sai da ta kai shi da kai kuma ya tashi cikin masallaci na juma'a ya miƙe ya ce jama'a wani ni ba dana bane shi yasa kun ka ga yana yi man abin da ya kai mani to kun ji irin wannan daya to Allah ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqa wa huwa yahdi as-sabil irin waɗancan magangannu magangannu ne kuka faɗi da bakunan ku kawai kuna faɗin su da bakunan ku amma ba abin haka yake ba Allah yana faɗin gaskiya wa huwa yahdi as-sabil kuma Allah yana shiryawa zuwa ga daidai ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima subhanahu wa ta'ala yace ud'uhum ku kira ya'ya li abaihim zuwa ga iyayen su ai insibuhum ilaihim kowa da da'a danganta shi zuwa ga mahaifin shi wa haza ila akhir sura tafsilul liqawlil haqqi yanzu za a rarrabe a faɗi maganar gaskiya wa hidayatis sabili da shari'a hanya huwa aqsadu inda Allah shi yake adalci wurin Allah ta'alili ne lahu wal lamiru limasdaru ud'u aqsadu dinna af'alu tafrili qusida bihi ziyadatu mudlaqan wa ma'nahu balighu fi sidqi wa fil ayati dalilu ala annahu la yunsabu ila al ummi wannan ya nuna ba a danganta da zuwa ga uwa uba aka dangantawa zuwa gare shi duk matsayin kike uwa danganan da tabbatacce ga uban shi an fahimta ba za a danganta shi ga uwa ba wa an ibn umara ma kunna na da uzaidan illa zaid ibn muhammad hatta nazala alquran da ba mu kiran zaidu sai zaidu dan muhammad sai da alqurani ya sauka fa kunna zaid ibn harisa an samu wani daga cikin tabi'i na manya an sayyidina aliyu ana danganta shi ga uwar shi duk da yake sunan kabila uwan ne wanda aka ce ma muhammad ibn al-hanafiya wata ita uwar shi al-hanafiya ya kabila hanifa hanafiya to mafi yawa an yi sanin shi muhammad ibn al-hanafiya yace da ina fada in ga akira al-hasan bin ali husain bin ali duddiyan sayyidina ali umar bin ali du ana kiran su ni ana kira na muhammad ibn al-hanafiya yace sai wata rana sai uba na ce ibn al-hanafiya nace to ta kare kai dan hanafiya ce to da ta kare shikenan uba na yace ba ibn al-hanafiya yace ba ni koma wada du wanda yace ma ibn al-hanafiya to har ya koma ga Allah har ya zama gwamna ya zama minister wannan lakabi aka yi mai Muhammadu ibn al-Hanafiya yanzu kai baka san ma dan sayyidina Ali bane in banda su Hassan da Hussein to shi babba shi Ali ya fara haihuwa kuma sadauki jarumi gwarzo wanda duk jarum taka ta sayyidina Ali Muhammadu ibn al-Hanafiya ya kwaso ta commander tun gaban sayyidina Ali ya sha bashi tuta tun yana dan shekara 30 aka bashi tuta Muhammadu ibn al-Hanafiya kuma mai biyayya yana biyayya wata rana akwai munafiki da annamimi ya so ya hada su ya ce kai ina ganin ana nuna maka bare gidan ga duk abin wahala kai aka sawa amma al-Hasan da Husaini su a yan lele su aka komi don dai takama innasu tana Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don haka gaskiya babanka na dora maka wahala yana cin zarafinka yace ka kare yace to sannu munafiki annamimi kai zaka hada ni da mahaifina duk wahalar da babana zai bani ba ni ba shi haihin ni ba tashi ba mutanuri kuma in ka sake zan ci maka mutunci kuma wani dan uwa ne na shi shi ya kokari na
kamar wajen uwa te misali yanzu ya iza kasa ana iza wa yaro wuta za ce ai baban ka bai son ka ai wani shi aka ta kaza da shi irin wannan kenan akwai wani wanda uban dan yazo nan baba na bai so na bai kauna ta kaza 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 an nuna min babbanci a lokacin da na kirawo mahaifin nashi kaji kaji koken da yaro ya kawo mace a tumala ai bari mu zo bazanna so biyat yana bashi jari yana fatattakewa so biyat ya haka mashi shago yayi mashi jari kaza duk ya fatattake na dauko shi na sa cikin kasuwanci na ya tashi lahanta ni to ya fada mana wacce kauna ba yi mishi shi wanga ya rike amana to shikenan sai ni na tambaye shi gaskiya ne kai haka an kai yace eh lalle an yi haka to wacce rashin kauna mutumin da ya dauko shi hari ya baka ya sa ka cikin dukiya yace to auren da kace yanzu kai mallai eh ya fada maka in yana da sadaki ya fadi sadaki ya biya sadaki da abinda zai iya ciyar da matan wata uku zuwa shida ina ara mashi wurin zama bai da kokobo kuma ba kasuwancin gaba ai da shi in an sa shi ya ilahi yace ha hada baki yayi da wanda nika hulda da shi aka cuce ni cuta ta wajen 300 ya hada baki da wani an ka damfare ni sun gaje can ne sun ka raba kudi to yanzu irin wannan dashi zai cewa ba a gwada mishi kauna ba to in mutum bai hattara ba tsakaninka da ƴan uwanka sai annamimi ko munafiki yazo ya shiga tsakani to Muhammad ibn al-Hanafiya to wannan mun ji abinda Allah ya fadi game da wannan kuma mun ji abinda adalcin musulunci a kira diya da uwayensu sannan ita ma mata kamar da an kai tambaya jiya ita ma mata a kirawo ta da babanta yahi dabi'ar turawa na kiran mace da mijinta a ko shakka babu mijinki ya mai da ke wakiliya a kabilar su a gidansu duk wanda ya aure mace to yayi mata register ta zama member a gidan kamar yadda kai duk wanda ka ba diya ka dauki diyarka ka auren mishi to kai register an sa shi cikin diyan gidan diyan cikin diyan gidanka shin sai aka ce to san wanda zaka yi ma register in ka dauko mugu ka sa gidanka to shikenan to ita ma wakili ya ce ta can kuma mijinta za ta ci alfarman mijinta ga duk inda yake zanna ita yau wannan wurin ce ko da yake ga tura har ga musulunci haka yake inda duk mijinta yake zanna ba ta da ikon ta nemi alfarma wannan wurin a ce a'a ba ƴan ƙasa bace ba ƴan jihar Zamfara bace a'a mijinta dan ina ne to ƴan nan ce kai ma aure ya ja maka daraja wanda ga yanzu in ka aure mata ka aje tsafe ko huntuwa ko ka aje ta a wani gari daga cikin garuruwa ko Kaduna to da ka shiga huntuwa kai dan huntuwa ne albarkar wannan matar da ka aje da kasar da komai ba za ka aje shikenan dan gida kake dan gari kake mata ɗaya ka aura yancin ka aje to aure ma ya ja maka yanzu idan ka auro mata ƴan wani gari to kai ma kana cikin ƴan wannan garin ta wannan bangare za kana da alaka da wannan garin in za a yi wani al'amari na garin nan to akwai hanyar da kana zama wakili saboda ka auro diyarsu shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama ya jawo hankalin sahabbai cewa to ku ji tsoron Allah ga akabadu misira in kun ci misira ku tausasa musu muna da zumunta da sarakuta da su mariya sadakan manzo sallallahu alaihi wasallam ɗan masar ce ɗan kabilar kindiya kakakkakar shahajaru radiyallahu anha ɗan masar ce to muna da zumunta da sarakuta da su to shi yasa dangane yana da girma ƙwarai da gaske to amma a danganta da uba
kada a danganta da uwa a wurin fadi shi yasa malamai suka ce to wai wa adda haƙin sa suna in an haihu tsakanin uba da uwa to magana ingantatta uba adda haƙi amma akan so ya shawarce ta ita dan ya dada da mata rayuwa kuma in ya ba ta haƙin ya yace zabi sunan kisa amma dai uba shine adda haƙin ya zaban ma dan shi suna na to shine yace fa in lam ta'lamu aba'ahum in ma ba ku san uwayen su ba to fa ikhwanukum fiddini to yan uwan ku ne na addini kace ya kai dan uwa na ya dan uwa wa mawalikum kuma mawali ne na ku bararrun bayan ku ne fa qulu ya maulaya walaysa alaykum junahum fima akhna'tu bihi ba ku da laifi cikin abin da kun kai kuskure gabanin hanawa ko kuma bayan an hana bisa ga mantuwa ko rigen halshi walakin sai dai inda laifi yake ma ta'ammadat qulubukum abinda suka tankutai da gangan to fihil juna ma din nan fi mahalli jarri adafa alama akhda'tu ko kuma a mubtada'ce labari an ka shahi kama kaddarna wa alal wajhayni to fal jumlatu ta'kidun limtisali ma nudibu ilayhi karfafawa ce don bin abinda an ka kira su zuwa gare qala suhaili malam suhaili mai tafsirin watan sahibul tafsiri shi malam suhaili malam suhaili ba sahibu ta wancan mai sharhin siyatun hisham walamma nazalatil aya lokacin da wannan aya ta sauka wam tasalaha zaid bi qawli ana zaid ibn harisa zaid ya bi ta daga rannan yace to yanzu kan na zama zaid dan harisa da nake to sharrafahu allah sai allah ya dauka kashi bi tasmiyatihi fil qur'ani Allah ya ambace shi da sunan shi cikin alqur'ani zikiran mukhalladan ambato abin dawwamawa wa tabayyana annahu mimma an'ama Allahu alayhi bil iman ya bayyana cewa yana cikin wanda Allah ya ma baiwa ta imani wa hazihi ailan fadila hiya muntaha umniyatul insan shi an matukar gurin mutun jama'a duk girman Abubakar Siddiq akwai sunan shi karara sai dai ishara Umar Usmanu Aliyu akwai sunan su karara duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai ayi ishara amma shi dai ne Allah ya ce falan ma qaba zaidun min hawadara zawajnaka kun ga ya samu wannan daukaka kuma ya bi umurnin Allah ya koma bai son a canza daga Zaid bin Muhammad amma tunda Allah ne ya ce to shikenan ya bi sami'tu wa da'atu koda mahaifin mutum shine faforoma ko shine shugaban maguzawa to bai canza shi ya mai sunan limamin gari a wannan za a faɗi Abu Ikramatu da yan musulunta an canza shi daga Ikramatu bin Abi Jahl yana nan Ikramatu bin Abi Jahl Walid ibn Bagira Amr ibn al-As duk manyan sahabban nan waɗanda iyayensu sun mutu mushrikai ba wanda anka canza sunan shi ga matan manzo sallallahu alaihi wasallam Safiyatu babanta babban makiyin Allah ne Huyayyu bin Ahad radiyallahu anha amma ba a canza mata uba ba an dawo ana kiranta Safiyatu binti Huyayyi annabi in zai kiranta ba yace ya binta Huyayyi ya kebe Huyayyi babanta kafiri ne kuma ya mutu kafiri manzo Allah ya kashe shi saboda laifin da yayi to amma kun ga duk ba a canza musu suna ba don haka shi suna na mahaifa ba a canza shi ko yanzu idan mutum ya zo shiga musulunci to abinda dai za a sa mashi suna za a zaba idan da baban shi Thomas aka ce mashi to yanzu yace wa aka ce wani suna ka zaba yace Muhammad sai a ce to sunan ka yanzu Muhammad Thomas shikenan baban ka Thomas din nan yana nan ba a canza ba akwai wani wanda ya musulunta nan ce babai ce ba ba a canza man baban nan ba musulmi ce ba a canza ba gashi shi uba ba a canza shi komai ana canza shi banda uwa shi yasa malamai suka ce wanda ya haihe ka ya gama da kai wanda ta haihe ka ta gama da kai komai kana iya canza shi amma ba ka iya canza uwaye kuma su dai ne za su iya maka guren gori wanda ba ka iya bayan musu sai mallamin da ya karantar da kai baka san komai ba ya karantar da kai shi ma ba ka iya mayan mashi shikenan dole in yace ka dai zama
dalibina shikenan an yi an gama annal falal lil mutakaddimi koda ya dawo yanzu ka karantar da shi shi malamin ka sai da yi ka ilimin da yana da ilyahi ka ilimin da bai kai karatu ka yi shi sannan ka zan malamin shi amma dole tarihin ku bai cika sai an ce cikin almajirai ne da akwai wani shikenan magana ta kare to haka al'amari yake to haihuwa haka take na'am wa kana Allahu ghafurur rahima Allah ya zamo mai gafara kuma mai rahama duk abulit tawbatil amidi har wanda ya daganga Allah na karbar tuba wa fil hadisi man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu fal jannatu alayhi haramu wanda ya da'awa zuwa ga wani uban shi ya canza sunan uban shi ya juya zuwa ga wani kuma ya sani to aljanna haramun ce gare shi to shin irin wannan ma ya shiga cikin wadanga da aka yi to ko basu kai zunubin wannan ba laihi dai ne ko da basu kai zunubin shi irin wannan ba shi wancan ana nihin ya dauke dangane bai son danganan uban shi sai ya canza dangane ya mai wani dangane a ina ruwanka gira makanka girma ina ruwan kai dan nan ka abin nan inna malmar umay yaqulu ha anaza ba ma la'akari da uwaye ba wani lokaci kai gina makanka ibni li nafsika sharafa girma makanka gina makanka daukaka sai ma ya zama uwayen da kabilar ku da garin ku da kowa ya zo ya samu daukaka saboda daukakanka Allah bai taba cewa in uwayenka ba nan kwarai bane to shikenan kai ka lalace kai kai mi ina babu wannan niyya ko ga limanci sai da an ka kai can an gama zaben limanci an gama komi to sannan ne aka magana dangane sai da an ka gama komi to sannan aka magana dangane na'am annabi yu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum وَقُلُوا الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ إِلَّا أَنْ تَفْعَلُوا إِلَى أَوْلِيَائِكُمْ مَعْرُوفًا kana dalika fil kitabi mastura na'am subhanahu wa ta'ala yace annabiyyu annabinna annabi auladul mu'minina shi an mahi cincimta ga mu'minai min anfusihim fima da ahum ilayhi wato yahi mahi cincimta ga mu'minai bisa ga kawunan su cikin abin da ya kira su zuwa gare shi wada atum anfusuhum ila khilafihi in rayukan su ta kira su saba to abinda annabi ya kira ka to shi an mahicici annabi ya hi kanka son kanka duk yadda kaka son kanka annabi sallallahu alaihi wasallam to ya hi ka son kanka fayjibu alaihi wuqaytahu bil arwa ashe wajibi ne gare su tsare annabi da rayukan su wa isari ridahu ala ridahum su zabi yarda annabi bisa ga yadda su wa an yuhibbuhu akthar min anfusihim su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadai da suka son kansu wa fi sahihi yazo cikin sahihi la yu'minu ahadukum dayanku bai zama mu'mini ba hatta akuna ahabba ilayhi har sai in na zamo na hi soyuwa gare shi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'ina daga mahaifin shi mahaifan shi da diyan shi da duk mutanen duniya baki daya hadisi sahihi wai abinda yake wannan hadisi wallahi summa tallahi baka cika mu'minin kirki cikakken mu'mini ba sai ka hison manzon Allah bisa ga mahaifinka bisa ga danka kai bisa ga duk mutanen duniya da wani shugaban siyasa da wani limamin mazhaba da wani shugaban dariƙa ka da wani shugaban to sai ka hison manzon Allah bisa gare shi wallahi ka zama mu'mini la ilahi wannan abin auna ne a wajen muhabba son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa imam al-qadi iyal rahimahullah cikin ashifa dan ga murudikan mu kowa ce ni masoyin manzon Allah ne sai faslun fi alamati muhabbati sallallahu alaihi wasallam
to alamomin son manzon Allah ya faɗi abubuwan da wa illa in baka cika su ba to rudin kanka kawai kakai kai masoyin manzon Allah amma ba ka bin sunnan manzon Allah ba ka ma so ayi magana sunnan manzon Allah kana faɗa ma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ta ina ka zama masoyi ba ka girmama manzon Allah kana dauka iyayenka sun yi manzon Allah kana dauka shugabannin siyasa ka sun yi manzon Allah haba kuma ana iya auna in an taba manzon Allah wani mataki haka dauka amma fa in an taba ka kai an taba iyayenka da diyanka wai auna wanda za a yi da a ce wani ya zo ya faɗi magana guda mara kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to a ga irin hushin da za ka yi da wanda aka zo aka gaya maka ga wani can ya sare ma danka hannu ko ya sare ma babanka hannu to wani irin hushi za ka yi to nan za a auna son ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai in ya musulmin duniya yau in duk gaba ɗaya su taru su girmama matsayin manzon Allah su so manzon Allah da ya kamata kai wani na zagin manzon Allah ya kwashi lafiya ko shi wane ne ai da an gama zaman lafiya da yanzu ko ba a ce ba majalisun ƙasa ta yi dokar hana zagin manzon Allah kuma ta hito karar ayi doka hukuncin kisa ga wanda ya zagi annabi Muhammad ko annabi Isa ko annabi Musa amma dai za a kai can ko yanzu dai ba mu tsammanin karar hili annabi na zaguwa yanzu a kuma ce a kwashe lafiya dole ma ita gwamnati ta dauki mataki jahohin mu dai akwai dokoki laihi ne saura dai aiwatarwa amma abu ne wanda in gwamnati bata aiwatar ba al'umma za ta aiwatar don ba a wacewa cikin al'umma ga wani taliki yana yawo bisa bayan kasa ko wuta ya kakaki ba wai jami'in tsaro ba ne ko wuta ya kakaki ga baki ya taba manzon rahama a ce an kyale shi wallahi akwai makasan shi wallahi ba a iya kyale shi ba mukami an gare shi ba kowane ne shi ba wani matsayi na siyasa an gare shi ba ko baban shi ya kafa jam'iyyun siyasar duniya ba soja bane koda wata aljani ne in ya taba kiman manzon Allah to al'ummar musulmi za su sadaukar da ransu su kima akwai hayyan zurun dunar Allah din akwai wa min nar rijalun lahi yantaziruna amma mi akai gwamnati sai ta yi sauri ta yi da an samu wani shakiya taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to gwamnati ta yi sauri ta kama shakiyin nan akai shi kotu akai shakiyin nan kotu sannan a yi mashi shari'a wadatar da magana shari'ar Najeriya nan ba ta yi shari'a da za a kwaso lauyoyi kuma ko su lauyoyin sai an yi ranar da ko an ce ka zo ka ba da kariya ga shakiyin da ya hito ya taba darajar manzon Allah kai lauye ba ka warawa wallahi sai ranar da kasar ta yi maka wuya ba ko kasar ba musulmi ba su kyale ka ka ce kana son ya hita firi ga shihili karara ya rubuta da hankalin shi ba mahaukaci ba ya rubuta ga shahin shi ya zagi manzon Allah ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ina maganar kariya kariyar da zaka bashi in bai da hankali ka taikace ai alƙali mahaukaci ne amma dai a dauko rundunar lauyoyi ta bashi kariya to sai an yi ranar da kai lauyan baka da zaman lahiya kuɗin da anka baka kai ka danka ci su baka iya cin su al'ummar musulmi ba su kyale ka hankurin musulmi ya kare wurin taba darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama domin dole wanda duk adda mabiya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haba to ai hattara da abin da ya shafi sha'anin addini harka addini hadari gare ta al'amar suna nan suna gudanar da abin da suka gudanarwa suna nan suna abubuwa ce kaga yanzu abin tsoro ne wata rana sai a waye gari Allah tsari a ce zamfara sun zo ai nan zamfara an taba samun wasu kungiya da suka kafu nan take majalisar malamai aka ji labari aka yi tsayi kungiya ne waɗanda matasa ne waɗanda babu addini ba sallah ba assalamu alaikum ba amine ne da sauransu to aka tashi a wannan lokaci da majalisar malamai ta ji labari ta yi sauri ta yi taro ta je ta zauna da gwamnan wannan lokaci da ƙurar ta kai bango aka buga ma gwamna mai girma gwamna ga wata musiba ta taso majalisa ana son zama da kai ka bada lokaci kuma cikin gaggawa ranka ya dade kuma an ka bada wannan zaman nan take aka tashi aka je aka zauna da gwamna ana gaya mashi yace an kawo mashi labarin su
an kawo mishi waɗannan matasan ana nan ma ana jira a kama shugabannin su sun zo daga wadu wasu yankuna suka zo da wannan kungiya to daga wannan lokaci dai ba a koma jin labarin irin wannan tafiya ba ta ilhadanci da cin zarafin addinin musulunci to shine yake cewa annabiyu aulabil mu'minina ay to bar muke annabiyu aulabil mu'minina min anfusihim annabi shi an mahihici ga mu'minai min anfusihim to sannan wa azwajuhu matan annabi ummahatuhum uwayansu ne wa ulul arhami suma abuta zumunta ba'dhum aula bi ba'lin sashan su su an mahihici ga sashe a wajen gado fi kitabillahi min almuhajirina daga min almu'minina wal muhajirina daga cikin mu'minai da muhajirai illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa sai wata illa an taf'alu sai in kun aikata wani ma'rufan ila awliyaikum wa kana Allahu in kana zalika fil kitabi masdura wannan ya zama abin rubutawa cikin littafi to insha Allah lokaci in mun zo za a saki bakin nan inda muka aje ga wannan aya za a saki karanta ta annabiyu aulabil mu'minina min anfusihim sannan ayi bayanin ta muna neman muwafaka daga Allah subhanahu wataala abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada kurakuran da muka yi Allah ya himana wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam. Allah